Assalamu alaikum. Al'umma barkanku da wannan lokaci da fatan kowannen ku yana lafiya yana cikin ƙoshin lafiya to Allah ya saka. Kamar yadda muka saba kawo muku da fina-finai a kowane lokaci. A wannan karon mun kawo muku da wani babban fim wanda Sultan zai sakin shi a wannan satin na ranar Lahadi kenan. Ina ma abuta kallon fina-finan Indiya Hausa kada ku bari a baku labarin fim ɗin nan da zai fita a ranar Lahadi. Sannan dan uwa idan yau ne farkon ziyartar ka wannan YouTube channel namu ka daure ka danna mana da subscribe sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda idan mu ɗora sabbin bidiyo za ku dinga samun su akai kenan. Sannan muna ɗauke da tsari na group VIP na WhatsApp da na Telegram. Ina ma abuta kallon fina-finan Indiya Hausa ga masu ra'ayin shiga group za ku iya mana magana a kan lambar mu wadda muka saba aje muku da ita akai. Da haka kada ku bari a baku labarin fim ɗin nan babban fim ne yayi kyau sosai. Ga wanda suke bukatan kallonsa za su iya mana magana a kan lambobin mu kenan. Mun gode da bibiyan mu da kuke da kuma tsaya kuke da sauraron mu. Fatima we chandalo Gabori manti chanchano Zutino Hemardo Kavanuno Soko kan murmurdenjira Fatima henane Imachi worse Imazar maganda halasi Imatila beri halasi Imadoso halasi Imanyamai halasi Haldi sidu di machele Haldi sidu tangara kware Kannada ifune dabu Fatima we chandalo Gabori manti chanchano Zutino Hemardo kanuno Soko kan murmurdenjira Fatima henane Imachi worse Imadandi halasi Ima songai halasi Imazarma halasi Haldi sidu di machele Haldi sidu di machelle Haldi sidu tangara kware Kanna dari fune dabu Fatima we chandalo Gabori manti chanchano Zutino Hemardo kanuno Soko kamurmo denjira Fatima henane Imachi worse Fatima hennane Imachi worse Imagawo halasi Ima tumbutu halasi Imajene ize halasi Ima hombori halasi Haldi sidu di machelle Haldi sidu tangara kware Kanna dari fune dabu Fatima we chandalo Gabori manti chanchano Zutino Hemardo kanuno Soko kamurmur denjira Fatima yo Fatima we chandalo Gabori